Magana ake ta Allah ya kawo mafita. Assalamu alaikum al'umma. Ga ni dauke da abun arziki zan nuna muku yadda ake cirewa da kuma yadda ake samu. Bari ku ga wani tagomashi a cikin wannan harka. Idan kuka bude kuka yi rajista farko kuna budewa zai nuna muku haka. Yana nuna muku haka sai ku danna wannan cancel din. Asalin fuskar za ku ganta kamar haka dinnan, kamar haka za ku ga fuskar. To idan kuka ga haka za ku ga wannan lujan. Kun gan shi wannan? Sai ku taba shi, ciyawa ce yake yankanta. Za ku ga ya danganta. Kun gani ya hau sama? Wani duk bayan awa daya, a yi minti daya. Wani duk bayan sakan a minti daya da sakan kuna da haka yake taruwa. To wannan ciyawa da kuke gani harvesting ne. Ita ma tana bada kuɗi. Idan kuna yanzu haka kuɗin ku a wannan wajen yana ƙaruwa. Sannan kuma za ku ga wannan K din gashi nan yanzu ana 22K. To taruwa take wannan level din gashi nan. Wannan wajen wannan 75 din yannan tana taruwa. Idan ka cike wannan level din kana tabawa za su baka wannan naira 75 din nan. Zai sake taruwa a wannan wajen. Sannan in ba ku manta ba, wannan wajen ga nan wani dice din nan mai kamar lido din nan. To game ake bugawa a ciki. Idan an buga game kuma ana sake samun wannan kudaden. Sannan kuma sai hanyar inviting. Idan ka gayyaci mutane nan ma ana samun abin alkhairi. Sai kuma to ya za a cire farko in ka zo kun ga wannan gurin da aka saka withdraw nan ga wannan naira 990 din nan kun gane sai ku danna wajen naira 990 din nan wannan wajen to nan za mu danna sai mu danna kun gani to muna danna wannan wajen kuma babu inda zai kawo mu sai wannan wajen kun ga nan saman nan ga nan wani diamond a saman nan ga wani tambarin diamond nan a gurin wani my red packet din nan sai mu danna wajen kun ga ya kawo mu kun gani to kamar yadda nake faɗa muku wasu yana iya ba su damar su cire naira 150 kacal wasu naira 400 kun gani amma ana cirewa sau ɗaya ne a rana kun ga nan misali nan kun ga nan naira 300 ai naira 450 zan iya cire naira 450 zan iya cire naira 150 zan iya cire 1500 zan iya cire 7500 zan iya cire naira 15000 zan iya cire naira 100 ai naira 775 zan iya cire naira 300 zan iya cire naira 750 ya ake cirewar to idan muka zo wannan wajen wannan diamond din na sama shi za mu kalla shine idan muka yi wannan tax din muke ta claiming da wannan sauransu din yake hawo mana wannan wajen kun ga yanzu gashi nan daga jiya zuwa yau within 24 hours gashi nan wannan adadin sa 100 a adadin diamond ina 134,200 yanzu gashi nan shine kudin sa ya kama naira 100,600 da naira 50 to ya zan yin cire kada mu manta da cewa idan na cire wannan naira 150 din ba zan sake cirewa ba sai gobe hakan ya saka wasu suke bari ba za su cire ba har sai ya kai adadin abin da za su iya cirewa in sun cire ya san ya taru kuma ko a yanzu in kai rajista za su baka da za ka cire sai dai akasin haka wani nasa yana farawa da 1,500 wani yana farawa ne da 400 wani yana farawa ne ya danganta amma ni kun ganawa yana farawa ne daga naira 150 da haka ko naira 150 ce zan iya cire kayata to a yanzu nawa zan cire ya kamata in zo in cire wannan diamond din guda 100,000 diamond 100,000 adadin kudinsa shine naira 75,000 sai in danna kun ga na danna kansa shine adadin abin da zan iya cirewa sai in ce withdraw kuna gani a nan sai suka ce za su bani banki in zaɓi bankin da nake so kun ga akwai yadda zan cire ta hanyar dala akwai da zan cire opay ga pampe ga USDC ita ce wannan dala din ga pampe kuma to amma ni na zaɓi wannan opay din ne shine hankali mafi sauki shine abin da ya fi dacewa da ni to kun ga withdrawal sun ce dala 50 wannan kwatankwacin abin shine nan dala 50 to dala 50 mai mutum ya manta to dama na riga da na ɗauko account number ita sai in yi pasting kun ganta ta ofe ce account number ita ce ta ofe na ɗauko ta sannan sai in yi ticking a wannan wajen kun gani na riga da mutum ku kula da wannan account number ɗin ku tabbatar da account number ɗin ta ku ita ce saboda gudun matsala sai mu ce confirm withdraw wannan wajen kenan sai mu danna kun gani bari in sake confirming saboda gudun matsala to alhamdulillah kun ga na riga da na yi confirming to me zan yi kawai sai in danna confirm
kun gani ko kun gani me suka ce mun in yi checking withdrawal record ina idan ina so in duba in gani. To wannan za ku ga kuɗin ya shigo ba wai da jimawa ba. Kun ga jiya na cire wannan, na cire shi ne saboda in gwada in gani, kuma cikin ikon Allah ya faɗa. To baya ɗaukar wani tsawon lokaci yake fita, baya ɗaukar wani tsawon lokaci yake fita. Da haka ba mamaki ma kafin na gama bidiyon nan za ku ga ya faɗo. Kafin ma mu ma gama wannan bidiyon ba mamaki ma za ku ga ya iya faɗowa. Kun ga yanzu dai a jiran su muke, to mu koma mu gani mu ga sun ɗauke mana ko ba su ɗauke mana ba. Kun ga sun ɗauka ko? Yanzu ya dawo bai fi na naira nawa ba. Bai fi abin da ya rage diamond 34,200 shine kudinsa ya kasance naira 25,100 da naira 50. Kun ga nan gurin ya zama blank. It means kenan a yau dai ba zan sake cira ba, sai zuwa gobe zan sake cira. Yayin saka nake bada shawarar cewa mutum kada cire na wannan naira 150 din, ya bari ya dan tara, saboda in ka cire na naira 150 din fa shi ma kamar cirewa yake, ba za ka sake cirewa ba sai ya kwana. Da haka mutum ya tara, ku yi duk iya kokarin da za ku yi ku tara, duk iya kokarin da za ku tara. Kun ga wannan ban kai 24 hours ba na samu wannan, ban kai 24 hours ba. To dan Allah dan annabi wannan leburanci zaka fita ko kuma wata yar karamar kasuwa ce za ta baka irin wannan riba? Ba kowanne bane. To shi yasa saka muke cewa Allah yana kawo mana damammaki sosai da sosai da mafita. Haka a karamar sallah ma Allah ya kawo mana wannan taka din. Yanzu wannan shi ma an saka kawo idan duk wani sabon update a ciki zan sake zuwa in sake dora. Kun ga mu wannan ciyawa ta sake taruwa, sai in sake harvesting. Ganin wani ma ya sake yi register, sai in sake yin claim. Kun ga ta sake komawa sama. To da haka ake ganan gurare da yawa, ga room, ga family nan, ga moment nan, ga message, ga abubuwa nan dai da yawa, abubuwa da yawa wanda mutum zai ta yi wanda zai ringa tarawa. Mutum yana yi kuma nan yake hawa, iya taruwa, yana iya taruwa. Yanzu dai muna jiran abun mu, insha Allah zai shigo nan da minti 2 zuwa minti 3 za ku ga ya faɗo. Daga naku har kullum inda Lahi International, wanda bai register ba zan ajiye link din a comment section. Duk wanda bai register ba za a je link din a comment section. Masha Allah.